Sunana Baba Shehu, ɗana ne ɗan wana. Shi wannan yaro Aminu a makarantar Dutse yake, that is University ta Dutse. Ka gane? To a kwanakin baya a watan Jun lokacin ana strike na ASU. Akwai wani lokaci da matar shugaban kasa ta yi posting na hoton yaranta ta sun gama graduation a university. Yau wato sai yaron ya rubuta su mama an ci kudin talakawa an koshi ya sa hoton ta ta ɗan kiba akan yadda take da. To maganan babu wani abu da ya biyo baya sai kwana 10 bai fi 12 da ce wuce. Aka zo har cikin makaranta ba tare da sanin al'ummar makaranta ba aka ɗauki yaro aka tafi da shi Abuja. Aka kai shi gun matar shugaban ƙasa daga nan Jigdusa kenan. Ya ce an daddake su biyu ne da wata yarinya amma daga baya yarinya kamar an sake ta tafi. Aka yi ta dukan su iya duka daga nan kuma shi aka je a kulle shi a wani gida wanda ba police station ba. An samu wannan labarin ne bayan kwana 5 da wannan abu da ya faru. Da farko dai abokinsa sai ya kira mahaifinsa shi Adamu kenan yake ce masa shi bai kwana 5 a bai ga Aminu ba. Sai uban yayi mamaki lafiya. To ana ba kwana ba da sun kamar da sa da yamma ne washe gari kuma sai Aminu ya kira shi ranar Monday kenan. Sai ya ce ga fa abin da ya faru an zo an kama shi a university an tafi da shi har kuma matan shugaban kasa an dake shi kuma an zo an kulle shi a wani wuri. Ɗaya daga cikin security ne ba shi waya ya ce ya gaya wa babansa. To daga nan ne baban ya samu labarin me ya faru da Aminu duk da cewa yaro ya ce ba gan shi ba kwana 5 kaga nan ya samu bayanin me ya faru da yaro kenan akan me shi ne yake gaya masa akan rubutu da yayi wani lokaci akan ya zagi matar shugaban kasa wannan abin da ya faru kenan to daga baya kuma ana cikin wannan yanayin sai hukumar makaranta wani ana ce masa dean na student affairs sai ya kira Adamu ya ba shi hakuri ya ce su ban san lokacin da aka yi wani abin ba kuma bata da masaniya sai ya hakuri amma za a bincika na biyu kuma sai student union shi ma chairman din su ko president din su shi ma sai ya kira Adamu ya ba shi hakuri akan abin da ya faru har suka ce za su daga magana zuwa headquarters su domin abu kadin yaro bai kamata su har university a dauki ɗalibin su a fice ba na uku kuma sai director SS na Jigawa State shi ma ya kira yake ba wa Adamu hakuri yake ce masa gaskiyar magana shi bai san da magana arrest ba domin daga makaranta an kira shi ana tambayarsa ko ya san da arrest da aka yi wa yaro yace wallahi bai sani ba karshe dai muka fahimci an yi arrest ne daga nan Dutse zuwa Abuja to tun daga nan muka samu labarin Adamu Aminu shi kuma mahaifinsa ya matsa akan nemi biyar sa tun daga abin da yake faruwa kuma san me ake ciki abin da aiwatar immediately sai akwai abokinsa a can sai ya haɗa su da shi akan a bincika ya matsa dai abokin ya samu yanda Aminu yake daga nan kuma aka ce za a kai shi kotu ran Laraba Alhamis suna tsammanin za a kai shi kotu ba a kai shi ba ranar Juma'a muna tsammanin za a kai shi kotu ba a kai shi ba to sai muga abin yana tsayi hankalin mu ya tashi hankalin uwarsa ta tashi hankalin mahaifinsa shi ma ya tashi kuma ba shi da abin da zai iya yi a kai harka ce ta manya to kawai sai ni kuma a matsayina na kaninsa sai na ce masa kaga yadda za a yi ka bar mu abin nan mu gaya wa duniya watakila Allah zai kawo wanda zai taimaka yake na matsamar da karshe sai na rabu da shi shine sai ne wani rubutu na farko wanda nake neman aiwa Aminu justice ko da Aminu bin yadda ya yi laifi to ya kamata a bi shi sai da doka ta tanada na farko dai muna tsammanin uwar gidan shugaban kasa ta yi masa treatment a matsayin na ɗanta tunda yaro ne dan shekara 23 in kuma ba a samu wannan ba ya zama dole sai an bi doka da aka kama shi ba magana duka ba magana a jiya tsare shi sama da kwana 12 sai a kai shi police station daga nan su tsara su kai shi kotu haka nake tsammanin kundin tsarin mulki ta nada ko to ba a samu haka ba kuma an samu duka an samu kullewa kuma har yanzu magana nan tana tafiya duk da dai mun samu labari an ce gobe za a kai shi kotu a Abuja to amma ba mu da tabbacin za a kai shi ko ba za a kai shi yanzu hannun su yake kenan a Abuja ba mu san wane ne ba jami'an tsaro ne suka dauke shi kawai dai mun tabbatar yanzu a ina yake amma SS ne a'a police ne duk ba mu sani ba mu dai mun san jami'an tsaro ne suka tafi da shi kuma mun tabbata yaro ya faɗa cewa an kai shi gun matan shugaban kasa daga nan aka dan bar bulala irin na kayi laifi din nan kuma sai aka je aka rufe shi wannan abin da muka sani kenan shi ma wannan ni ba ni ya gaya ba shi Adamu ne yake gaya mu cewa abin da dan ya gaya mar